watan faira ka san shi sai na Usama bin Zaid bin Harisa ta kai shi a cikin sabai masoyin Allah ai masoyin sallama dan masoyin manzo Allah sallama masoyin annabi dan masoyin annabi hibbi rasulullah ibn hibbi rasulullah yace to kuma kana fahum ahibbati su kawai kuma ansari kuma su ne ansaru dina kamar da mutanen Madina da zama ansaru jan salatu su kana su ne ansaru dina ga shi a rubuce da yayi wannan ya gani a rubuce daga katana fahum ahibbati wahum ansari su masoya na ne kaga ya kamata bakan da yau sika a ƙarshe sa misali a ce ni ne misali Usman Idris hibbi barham mana hibbi barham ko ta habib barham kuma wa nasir al-fatr ibrahimiyya misali ni Usman hibbi barham masoyin barham tunda shi fara ban lafai mai simsal hibbati muhum ansari daga cikin wa misali Usman Idris misali dan Habib Barham kuma ne Nasir al-Faisal Ibrahimiyya muhum ansari shi kuma ta saki ake yakan ka kenan sai fara ta kanka lamban da baka ka fara gudu Allah kuma ka gamta dai aka dauka lamban ya baka wannan manya a wadin guda biyu kai masoyin shi ne kuma kai mai taimakon shi ne ka bar da a waje a littafi a rubuce mal ilmu illa al-amalu bihi fa amal bima ta'mal fa alam go fa amal bima ta'lam fa al-maqsadi shi Ibrahim baka wannan lamban ya go kai wasa da shi ya baka wannan award din ya ce kai masoyin shi to ga ma kowa kai ma kai masoyin shi ne daga ta ni ne Sharif Haruna Habib wa Nasir al-Ibrahimiyya inda ni haka zan yi ne da ni ne haka zan yi da Allah kuma ku yi da Allah kuma ku yi shehi shawaran ta yi shi fa rubuta a rubuce zuwa shi nan Kano da ya koma ya ba ku lamban yaban kusan da guda kamar ta da shi dan cikin gida a rubuce ce ba ƙage aka yi mishi ba akwai masu kuna cikin babbar hama ɗin nan nan ba shi faɗa ba wannan dai shi ya faɗa kuma ya rubuta ga shi ya rubuta a rubuce littafin sun tari hijaziya a saniya rihla hijaziya guda uku ne kawai akwai ula lakin hajji a saniya yi wannan magana da zo nan Kano ya zo daga can Kaulaha suka a Lagos ya zo nan Kano ya wuce Rome Italy dan daga baya kuma ya dawo Misra Al-Qahira ya je Makka yakin hajji ya je Madina ya ƙara dawowa Kano sanan da Kano kuma Kaulaha nan ya fara sauka kuma da mai ƙare kuma fahim ahibbati wahum ansari da ƙabar da hari da kaifin jari shugaban faira da Allah ka taimake ni wannan baitukan kaɗan fara aiki da su mana to kai ba musulmi bane masoyin ne mana kuma ga shi kan aiki kuma cikakke aga ya baka sunan ko ta tabbata da kuma ga ma al'umma ni masoyin shi Ibrahim ana Habibu Barham na gani yawa shi idan yayi ko shi kabe ki rubuta Ibrahim Hadimu Tijani to shi bai boye shehun shi ga shi nan kaje shi Hadimu Tijani kai ma ka boye naka shehu da shi Ibrahim ce kai nashi ne wahum ahibbati wahum ansari kuma yace in dai kanawa ne har abada baƙau za su wanzu za su tabbata da faidin jari ga wadata yana gudana ga ilimin faila yana kwarara in dai kuɗi ne ba a rasa shi Kano har abada ba a rasa kuɗi a Kano har abada baƙau da faidin jari kuɗi faida ne ilimi faida ne ba a rasa su a Kano
haji umra pass kaulaha to haji sosai mana komai da komai ma komai da komai yi muku an Shehu Ibrahim